jim kaɗan da fara baccin nasa ne kofar kogon zuhur ta buɗe, sai ga dodo Kiryana tare da matarsa Mashamu da kuma ƴarsu guda ɗaya Zarazu sun fito waje suna masu yin hamma da mika. Kai da ganin sa kasancewa yunwar safe ce ta tashe su. Shi dai dodo Kiryano ba karamin zabgegen kato bane, yana da manyan damatsa da kuma rafkeken kai, idan yayi tafiya sai ka ji ƙasa na amsawa saboda ƙarfin takun sawunsa. Idan ku yi gifta wajen da bushoyi suke sai kaga suna rangaji saboda tsananin hucin iskar hancinsa da bakinsa. Dodo Kiryano ya shaki iska ya dubi matarsa da yarsa yace, kai ku tsaya, anya ko ba mu samu bako ba jejin nan, ni fa ina iya jin kanshin bil adama. Mashamu ta daga bututun hancinta mai kama da algaita ta shaki iska sannan ta ce, kwarai mai gida ni ma naji kanshin sa, lalle yau muna da kikkiawan lagwada ya sharaban mu da cin bil adama. Ni akalla mun samu shekaru 20, sai dai naman aljanu kullum da shi muke kalaci har ma sun gaishe ni, gara na ci naman dabbobin dawa. Ko da jin haka sai Zarazu ta bushe da dariya ta ce, lalle naga alama rikicin tsufa ya fara riska ku. Ya za a ku ji kanshin mutum a jejin nan? Shin kun manta ne cewa babu inda labarin mu bai je ba a duniya? Ai tuni bil adama suka sallama wannan jeji suka daina shigo shi. Ku dai ƙara shinshinawa da kyau ku ji, ba mutum bane aljani ne amma kanshin sa na daban ne. Taki Kiryano da Mashamu suka sake shakar numfashi cikin nutsuwa tsawon daƙiƙa 5. Kiryano ya ce, ai ku yarinya ta yi gaskiya, yanzu menene abin yi? Mashamu ta ce, abinda za a yi ni da kai mu tafi farauta wannan aljani, ita kuma Mashamu mu barta anan ta gadin kogon mu, ba na son ka tsaya rufe kofa mu bata lokaci har aljanin ya tsere. Ko da jin wannan shawara sai Kiryano ya amince. Nan take suka nausa inda Markawu Sabo suke labe, suka bar Zaraza a kofar kogo tana mai kai kawo da leke-leke ko za ta hango inda bakon aljanin yake. Yayin da aljani Markawu Sabo ya hango su dodo Kiryano sun durfafo inda yake labe, sai tsoro ya kama shi har hanta cikin sa ta kama rawa, bai san sa'ar da ya dauke numfashi ba saboda tsananin razana. Dodo Kiryano da Mashamu suka iso dab da bishiyar da Markawu Sabo suke kai, suka tsaya. Dan suka yi duba iya duban su basu ga komai ba, al'amarin da ya matukar ba su mamaki kenan. Mashamu ta dubi Kiryano ta ce, kai abin nan da ban mamaki yake, kafin mu iso wajen nan muna ta jin kanshin aljini, amma kuma muna isowa sai na ji kanshin ya dauke. Gashi babu irin duban da ban yi ba amma ba mu ga komai ba. Kiryano ya ce, hakika haka al'amarin yake, ina ganin aljanin ya gudu ya bar wajen nan, zo mu ƙara gaba wata kila ma riske shi. Ba tare da wata gardama ba, Mashamu ta bi Kiryano a baya suka ruga da gudu cikin jejin, suna daga bututun hancin su sama dan su jiwa inda kanshin aljani yake. Abinda ba sani ba shine aljannin na nan a inda suka baro. Dodo Kiryano da iyalansa ba sa iya ganin halitta muddin halitta ba ta numfashi. Wannan shine dalilin da yasa ba su ga aljani Markawu Sabo ba, domin sa'ar da ya gansu ya fargita, numfashinsa ya dauke gaba daya har ta kai shi ga dan karamin suma. Sai bayan tafiyarsa da kimanin dakika 320 sannan ya farfado. Ko da farfadowarsa sai ga Zarazu na ta kokarin kama wani tsuntsu amma ta kasa. Tsuntsun ya tsaya a sama ya kasa tafiya, sai wahalar da ita yake. Shi dai wannan tsuntsu kamanninsa irin na gauraka ne. Gashi yunwa ta addabi Zarazu amma ta rasa yadda za ta kama tsuntsun. Da zarar ta bi shi sai ya kada wani wurin, haka da ya ta wahalar da ita har ta gaji ta kus, abinka da yarinya sai kai wata zauna ta fashe da kuka. Wannan al'amarin da ya faru ya sa tausayi ya kama Markawu Sabo, kawai sai da ya fita burgu daga inda yake boye kamar an cilla kibiya, ya danko wannan tsuntsu ya karya masa wuya, sannan ya sauko ƙasa gaban Zarazu ya mika mata tsuntsun. Zarazu ta fusge tsuntsun ta jefa a baka, tauna uku ta masa ta lankwame shi, sannan ne fa aka fara kallon kallo tsakaninta da Markawu Sabo. Nan take yawon kwaɗe ya fara dalala daga bakinta, kafin Markawu Sabo zai ankara tana ta cafko shi da hannu daya, aiko sai ta wangame bakinta da nufin ta gutsire kansa ta taune. Cikin karaji Markawu Sabo sai ce, haba yar lele, ya zaki cutar da wanda ya taimake ki mun rai, ni ko na kawo miki sakayyar bil adama 100. Ko da jin haka sai Zarazu ta fasa cinye shi ta ajiye shi a ƙasa hankali, sannan ta dube shi ta daka masa tsawa ta ce, kai karamin mai yaudari, ka sani cewa na san halin ku na aljanu kun iya ƙarya da munafunci.
na yadda zan yi maka rai amma ba zan sake ka ba sai dai mu tafi tare zuwa inda zaka samu bil adama 100 da jin haka murna ta kama Markabul Sabis yace na yadda da wannan shar'i naki amma bisa uzuri guda faɗi uzurin ka naji idan mai yuwa ne ina son ki ɗebo min tsumin mahaifinki na tafi da shi yanzu ko da jin haka sai Zarazu ta zazzaro idanu cikin fargaba tace tabbijan nan faɗa ruwan tsumin mahaifina a kididdige yake ya san adadin sa bayan kowanne kwana 7 yake cika kwatan yadda wannan tsumi kuma sai yayi kwana 7 yana sha kullun kurba 7 yake yi koshi bayan ya kalace idan na ɗebo koda cikin kofi ɗaya ne zai gane in ko ya gane take zai kashe domin ko mahaifiyata bai yarda ta sha wannan tsumi ba idan kana son da ɗebo wannan tsumi na baka sai dai ka zauna har tsawon kwana 7 sa'ad da zai hada sabon tsumi ni kuma sai na faki idansa na ƙara yawan ruwan tsumin lalle ina kwaɗayin na samu naman bil adama na ci na more domin rabona da shi yau shekara 20 kenan tabbas zan biya maka wannan bukatar in dai zaka samu bil adama 100 domin boye su zan yi a wani wurin na rinka tsakura ɗaya ina ci har su kare sa'ad da Markabul Sabis ya ji haka sai hankalinsa ya tashi ya ce to yanzu ta ya zan iya zama a nan har tsawon kwanaki 7 ba tare da iyayenki sun san da zamana ba ki sani cewa da zarar sun ji kanshi na za su kama ni su cinye Zarazu ta bushe da dariya tace karka damu kamar yadda ka zo min da hikima na fasa halaka ka haka ne ma zan yi musu hikima su kasa ganin ka har tsawon wannan lokaci kai dai abinda nake so da kai shine duk abinda na umarce ka da yi kai kar ka saba idan ka saba sunan ka halakakke ai ko zan zamo mai biyayya ga dukkanin umarni yana gama fadin haka suka jiyo karar sawun dodo Kiryano cikin hanzari Zarazu ta dauke shi ta jefa a cikin wata tsohon rijiya dake cikin kogon Zuhurum sannan ta maida murfin rijiyar ta rufe kawai kuma sai ta zurmuka dan yatsanta guda a cikin baki ta fara kakarin amai tana cikin wannan hali ne dodo Kiryano da Mashamu suka iso cikin kogon da zuwa suka durkusa gaban Zarazu suna masu tambayar abin da yasa take kakarin amai Zarazu ta dago kai ta dube su idananta sun yi jawur tace bayan tafiyar ku na kama wani guntun aljini na cinye shi sakamakon ina jin bakar yunwa ko kadan bai ishe ni ba sai ya zama ya taya min da zuciya har amai ya taso min ina ganin haka sai na bude tsohuwar rijiyar da muke zuba kasusuwan aljanu da mutane ne aman a ciki dan kar na bata inda muke zama wannan shine dalilin da yasa kuka dawo kuka same ni a cikin wannan hali gashi har yanzu zuciyata bata daina tashi ba Mashamu ta gida kai tace gaskiya ne domin gashi ina iya jiyo kanshin aljani daga cikin rijiyar ku to ai ga naman dabbobin daji nan mun samu sai ki sauri ki ci ko zuciyar taki ta daina tashi nan take Zarazu ta dubi gawa waɗansu zakuna guda 4 da ke sakala a kafadar Kiryano ta yago guda da rabi ta hausa da ci kafin dakika 120 ta gama cinye su ta yi yatsa mai karfi sannan ta dauki ruwa cikin wata katuwar tukunya ta yi masa makwarwa 4 ta shanye ko da ta aje tukunyar sai ta ce yawa yanzu na ji dan daidai in an jima kuma sai ku tafi ku yi mana farautar na rana ko Kiryano ya dube ta a fusace ya ce ke dai kin cika cin tsiya kullum mu kenan a cikin yi miki wahalar farauta duba abin da kika cinye shi kadai ko ni da uwar taki ba za mu iya cinyewa ba to babu inda zamu je da rana sai dai ki je ki farautar da kanki dan dai Kiryano da Mashamu suka sa zaki bi a gaba suka cinye ya rage saura guda 1 da rabi bayan sun kare sai suka nemi wuri suka kwanta dan su baccin kailula ita ko Zarazu sai ta zauna ta shiru tana tunanin zuci inda ta ayyana cewa muddin ta kuskura ta fita daga cikin kogon sai iyayenta sun buɗe tsohuwar rijiyar nan sun fito da aljani Markabul Sabis sun cinye saboda kanshin sa ya wuce a ce na mushe ne ko ragowa ciki ma'ana wanda aka yi amansa haka dai Zarazu ta ci gaba da tunani har rana ta kwale iyayenta suka farka daga bacci Mashamu ta dubi Zarazu ta ce au ki har yanzu kina nan baki taufar wata ba me kike jira Zarazu ta yi murmushi ta ce ai zakunan nan da kuka kamo masu maiko ne ba karamin koshi ne ba ina ganin ba zan nemi abinci ba daga nan har zuwa gobe sai dai ne ta shan ruwa wannan batu ba karamin mamaki ya baiwa dodo Kiryano ba da Mashamu domin fiye da shekaru 20 baya ba taba jin ranar da Zarazu ta ce ta koshi ba sai to ai shikenan ki huta mu bari mu cinye ragowar naman nan in yaso da yamma sai mu fita farautar wanda zamu ci da dare haka kuwa akai suka cinye ragowar zakuna da yamma kuwa suka sake fita farauta Hassan nan ne ta bude tsohon rijiyar nan ta fito da aljani Markabul Sabis
ya ji kamar an tsamo shi ne daga karkashin teku an dora shi bisa tsibiri saboda tsananin zurfin rijiya. Zarazu ta dube shi tana mai yin hamma tace, kaga halin da na shiga a sanadin kare lafiyarka, gashi ina azabtuwa da yamma. Tabbas idan na fita na barka cikin kogon nan sai sun fito da kai sun cinye, domin kanshin ka ya dame su. Idan ku ina nan za su ji kunyar su buɗe rijiyar dan cin kumallo na. Markahul Sabu sai ajiyar zuciya yace, ai babu abin da zan ce da ke face godiya domin kin cece rayuwata. Zarazu ta bushe da dariya tace, ba ni zaka gode ba, sai dai ka gode wa hikimarka ta ambatan samo min bil adama 100. Na rantsi da girman ubana, ba dan kai min wannan albashir ba da tuni ka dade da narkewa cikin cikina. Yanzu na san kai ma kana jin yunwa, me kake da bukatar ci na samu maka? Markahul Sabu zai murmushe ce, ai ni nan da kike gani zan iya rayuwa tsawon kwanaki 40 ba tare da na ci komai ba, ban damu da kaina ba, ke kawai nake. Tabbija lalle ku aljanu cikin ku baya wahalar da ku, ai ni ba zan iya kwana 2 ba tare da na ci komai ba. Yanzu dai zan san dabarar da zan bullo da ita dan kana da azabtu da yunwa tsawon kwanakin nan 7. Haka dai Markahul Sabu zai ci gaba da zama a cikin rijiya har tsawon kwanaki 7. Kullum idan su Kiryanu sun tafi farauta sai Zarazu ta fito da shi su shahira su. Ranar da ta ji ba za ta iya jure yunwa ba sai ta roki Kiryanu da a rufe kogon a tafi farauta tare da ita. Haka al'amarin ya kasance. A rana ta 7 ranar da Dodo Kiryanu ya hada sabon tsimi a kaskonsa ne. Gardama ta tarnike tsakaninsa da Zarazu, inda yake cewa shi fa kanshin da ke cikin rijiyar nan ya ishe shi haka. Ya kamata a buɗe rijiyar a ɗebe abinda Zarazu ta amayar a fitar da shi waje. Ita kwa Zarazu sai ta dage akan cewa ba za a buɗe ba dan babu komai a cikin rijiyar sai doyin kasusuwan da ke ciki. Sai da aka shafe sa'a guda ana yin wannan muhawara. A ƙarshe dai Mashamu ce ta raba gardamar da cewa idan suka tafi farauta suka dawo suka ƙara jin wannan kanshi ba makawa sai an buɗe rijiya an fito da duk abin da ke cikin ta. Zarazu tace ta amince da wannan sharadi. A sannan ne Dodo Kiryanu da Mashamu suka dauki kayan farautar su suka fice. Sai da ta tabbatar da cewa sun yi nisa da tafiya, sannan ta buɗe wannan rijiya ta fito da aljani Markahul Sabu ta dube shi tace, to yau ne ranar cika alƙawarin mu. Yanzu zamu tafi zuwa inda zaka bani bil adama 100. Nan take ta sa koko ta kan fito tsumin mahaifinta ta zuba a cikin wata battar fata ta cika ta fal, sannan ta daure bakinta ta mu. Markahul Sabu zai miƙo hannunsa da nufin ya karɓi battar, sai ta janye ta ce, haba samari, ya za ina baka wannan tsumin ba tare da ka bani bil adama 100 ba? Shin baka taba jin an ce dinyar makaho ta nuna a hannunsa ba? Idan ka ga na baka wannan battar ka tabbata ka bani bil adama 100. Markahul Sabu zai murmushin yaƙi ya ce, to shikenan na amince sai mu tafi. Naji za mu tafi amma ina son na san nisan tafiyar da zamu yi kafin mu isa inda zaka bani bil adama, domin ina son na je na dawo kafin sa'a 3. Ka sani cewa nan da sa'a 3 cif iyayena za su dawo nan kogon daga yawon farautar su. Kar ki samu damuwa, tafiyar sa'a guda kacal zamu yi mai wajen. Ni da kaina na boye bil adama a cikin wani kogo, kuma na aje wani hadimi na yake gadin su. Lalle zamu je mu riske su a wannan wuri. Ko da jin haka sai murna ta kama Zarazu, nan take suka fita daga cikin kogon Zuhurum suka nausa wani bangare daban a cikin jejin, ma'ana ba bangaren da su Kiryanu suka ba. Zarazu tana tafiya da kafafunta a bisa doran kasa, hannunta guda na rike da battar fata wanda aka cika da tsumin Dodo Kiryanu. Shi ko aljani Markahul Sabu na samanta cikin iska, yana yi mata inuwa saboda rana. Tunda suka fara tafiyar zuciyar Markahul Sabu ta cika da sake-sake, yayi ta tunanin hanyar da zai biya raba Zarazu da wannan battar fata. Tabbas ya san cewa wannan batta ba za ta karɓi ba da karfin tsiya. Gashi kuma ya san cewa ƙarya ya mata cewa yana da bil adama guda 100 da zai bata. Shin yanzu ta yaya zai raba ta da battar fata kuma ya kwaci kansa daga sharrinta? Tabbas ya san cewa idan ta fahimci wadar ta yi take za ta yi loma ɗaya da shi. Haka dai aka ci gaba da wannan tafiya ba tare da Markahul Sabu ya samu mafita ba a cikin tunaninsa. Har suka shafe rabin sa, kwatsam sai suka hango wani katon tsauni a gaban su. Akan tsaunin kuma akwai wani babban kogon dutse. Tsakanin kasan tsaunin da hawa kansa za a yi tafiya ta kimanin rabin sa'a. Ko da Markahul Sabu zai hango wannan tsauni, sai zuciyarsa ta fari ya dubi Zarazu ya ce, ina fatan kina iya hango wancan tsaunin ko? Zarazu ta ce, kwarai kwa,
in ce ko dai ba a kansa kake nufin ka aje bil adaman ba? Ko shakka babu, a cikin kogon dutsen da ke kansa na aje su, sai mu karasa dan mu je na sallame ki. Zaraza ta duba zuwan kasan tsaunin zuwa saman sa, ta aje zuciya ta ce tab ita, ta yaya zan iya hawa kan wannan tsaunin alhalin ba ni da fuka-fuki irin naku na aljanu? Ya kai wannan aljani, ka sani cewa a halin yanzu ba karamar gajiya ne ba sakamakon wannan doguwar tafiya da muka yi. Lalle sai dai ka hau da ni kan wannan tsauni, ko kuma na tsaya a ƙasa ka faso min bil adaman ka bani, ni ko na baka battar tsumi. Markahul Sabz ya ce yanzu dai mu bar tunanin komai sai mun isa wajen tukuna. Zarazu bata ƙara faɗin komai ba har suka isa gaban wannan tsauni, da zuwa suka tsaya suka yi cirko-cirko suna kallon tsayinsa. Markahul Sabz ya dubi Zarazu ya ce yake yar lele, ki sani cewa ba ni da ƙarfin da zan iya ɗaukar ki na haye da ke bisa wannan tsauni, domin nauyin ki ya ninka naso 40, kuma ba ni da ƙarfin da zan kwaso bil adama 100 a lokaci guda na sako da sunan kasa wajen ki. Idan kin amince, zan hau sama yanzu na rinka sakkowa da bil adama ɗaya bayan ɗaya har su cika 100, sannan ki bani batta tsimi kowa ya kama gaban sa. Yanzu zan fara hawa sama dan na duba lafiyar bil adaman da kuma mai tsaron su, in yaso sannan na sakko na sanar da ke halin da suke ciki. Zarazu ta murmushi tace na amince da haka. Markahul Sabz ya bude fuka-fukansa ya sama har ya isa kan tsauni, da zuwa ya shige cikin wannan kogon dutse ya shawagi a ciki, bai ga komai ba, dama bai yi tsammanin ganin komai din ba domin ƙarya ya shirga Zarazu. Kawai sai ya fita daga cikin kogon ya sauko ƙasa inda ya bar Zarazu, ya dube ta yace na same su lafiya, to amma abokan tafiya ta sun ce ki nuna musu battar tsimi daga nan ƙasa dan su hango ta su tabbatar da akwai ta, sannan su sauko miki da bil adaman guda 100. Da jin haka Zarazu ta dubi Markahul Sabz cikin mamaki tace au, dama ba kai kadai ka shigo jejin nan ba, me yasa tun farko baka sanin min ba? Markahul Sabz ya ce ai kin san ba zan yi saurin sanar da ke sirri na ba, tunda ban san yadda zamu karke ba, ke dai kawai ki abin da na faɗa. Yanzu nan zaki ga abokan tafiyar ta sun leko nan ƙasa. Ba tare da wata fargaba ba, Zarazu ta fito da batta tsimi daga cikin aljihun rigarta ta fata, ta daga sama saitin saman tsaunin tana mai cewa ina abokan tafiya aljanin nan, ku leko ƙasa ku ga abin muradin ku. Cikin abin da bai wuce rabin dakika ba, Markahul Sabz ya yunkura cikin tsananin zafin nama da shammace, ya fusge battar tsimi daga hannun Zarazu ya sama, bai dira ko ina ba sai kan tsaunin. Kawai sai ya leko ƙasa ya dubi Zarazu ya kyalkyale da dariyar mugunta ya ce ke yarinya, daga yau na koya miki hankali, domin na nuna miki cewa duk wanda ya riga ka kwana dole ne riga ka tashi. Tabbas na riga ki zuwa duniya, dole ne na fiki wayo. Yanzu zan tafi da tsumin mahaifinki domin shine abin da ya kana jejin nan. Batun bil adama 100 kuwa ƙarya na shirya miki, bani da su. Kafin Zarazu ta bude baki ta ce wani abu, tuni Markahul Sabz ya bude fuka-fukansa ya tashi sama, nan da nan ya luluka a cikin gajimare bace. Al'amarin da ya sa Zarazu mugun bakin ciki a zuci kenan. Kawai sai ta daga hannayenta biyu masu zaƙazaƙan faratu, ta caka a cikinta ta farke shi, sai ga tumbin cikinta ya faɗo ƙasa. Nan take ta faɗi ƙasa matacciya ko shura ba ta ba. Al'amarin aljani Markahul Sabz kuwa, ko da ya samu nasarar karɓar battar tsimi daga hannun Zarazu, ai sai cika da farin ciki ya kare kaimi a cikin tafiyarsa, da ya take ta hazo cikin tsananin gudu da kwanciyar hankali. Ko da ya tuna cewa alƙawarinsa da sarki Lu'man na kwana 112 ne, gashi ya ɓata kwana 7 a kokarin samu tsumin dodo Kiryan, sai hankalinsa ya tashi, domin baya son ya ga ya gota waɗannan kwanaki ba tare da ya isa da sarki Lu'man ba. Nan fa ya shiga tunanin hanyar da zai bi ya ƙara ƙarfin gudunsa. Yana cikin tunanin ne dabara ta faɗo masa. A ka'ida bayan kowane mako guda yake sauka ya huta kuma ya ci abinci, amma yanzu sai yanke shawarar ba zai rinka sakowa ƙasa ba sai bayan mako 2, kuma idan yana tafiya a sama zai rinka kada fuka-fukansa da saurin gaske dan ya sha gaban lokaci. Haka ko al'amarin ya kasance. Aljani Markahul Sabz ya ƙara kaimi iyakar ƙarfinsa a cikin wannan tafiya. A ranar da kwanaki suka cika 112 cip sarki Lu'man na zaune a fadarsa tare da 'yan majalisarsa da kuma bokayen ƙasarsa da sauran jama'ar gari. Sai kawai aka ga garin ya gauraye da hadari, nan da nan ƙasa ta kama girgiza. Ba zato ba tsammani sai ga aljani Markahul Sabz
ya ratso ta karkashin ƙasa ya bayyana tsakiyar fada. Hannunsa na hagu na rike da battar tsimin dodo Kiryano. Ko da ganinsa sai fada ta ruɗe da tafi da shiwa. Murna ta kama sarki Lu'manu, ya miƙe tsaye daga kan karagarsa ya taho ga Markahul Sabis, yana mai cewa lale marhaban da farin bako. Lalle ka cika alƙawari akan lokaci, ba na abin muradina. Sarki Lu'manu ya mika hannu da nufin ya karɓi battar tsimi, sai aljani Markahul Sabis ya janye ya ce habaran kai dade. Ashe ka mance da sharadin alƙawarin mu? Ai ba zan baka tsimin dodo Kiryano ba, sai na faɗi ta buƙatar ka biya mu. Ko da jin haka sai sarki Lu'manu ya murmushi ya ce faɗi buƙatar ka naje. In dai bata saba sharadin da na gindiya ba kafin ka tafi, yanzu take zan biya ta. Markahul Sabis ya numfasa ya ce ya kai wannan sarki, kai sani cewa bana buƙatar komai daga gare ka, face ka mallaka min wannan mata taka wato Fatisa. Ko da jin haka sai sarki Lu'manu ya murtike fuska, ya koma kan karagarsa ya zauna, hankalinsa ya dugunzuma, ya rasa abin da ke masa daɗi. Daga can sai ya dago kai a fusace ce ashe baka da hankali, ya za a yi ka buƙaci abin da na tura ka tafiya a domin sa? Ina umartarka da ka faɗi wata buƙatar, amma ba wannan ba. Banda raina da mulki na ko menene zan mallaka maka shi. Markahul Sabis ya ajiye zuciya ya ce ni kam in dai ba Fatisa zaka bani ba, bana buƙatar komai. Lalle zan yi tafiya ta da tsimin dodo Kiryano, in ya so ni da kai kowa ya asara buƙatarsa. Cikin harzuka sarki Lu'manu ya ce bace mana da gani ya kai wannan aljani. Daga yau na haramta maka shigowa ƙasata, idan ka kuskura ka ƙara zuwa zan tabbatar da wancan hukunci da nayi alƙawari a kanka. Ba tare da mai da wani martani ba aljani Markahul Sabis ya bacewarsa ke da wuya sarki ya shiga gida cikin tsananin fushi da bakin ciki. Nan da ya fada ta watse, kowa ya kama gabansa. A wannan rana ba wanda ya kusanci sarki Lu'manu saboda ganin irin fushin da yayi. Tabbas zai iya hargitsa garin gaba ɗaya idan aka fusata shi. Hatta iyalansa ma baya suka yi da shi a ranar. Babu wanda ya shiga tirakarsa, sai masu yi masa hidima su ma a cikin ɗari suke aiwatar da ayyukansu. Shi ko aljani Markahul Sabis bayan ya isa ƙarshen gari, sai ya zauna yana ta tunani da bakin cikin wannan abu da sarki Lu'manu ya masa. Ya tuno da alƙawarin da ya ɗaukar wa mahaifiyarsa cewa ba zai komo gida ba sai tare da Fatisa. Nan take ji zuciyarsa ta kekashe, tsoro ya kau daga cikinta, kawai sai yanke shawara ya koma gidan sarautar sarki Lu'manu ya sato gimbiya Fatisa ba tare da wani ya ganshi ba. Nan take Markahul Sabis ya buɗe fukafukansa ya sama, ya nufi gidan sarki Lu'manu a cikin tsananin gudun da bai taɓa yin irinsa ba. Kamar kifta ido sai gashi ya dira a tsakiyar gidan sarautar. Nan fa ya fara neman inda gimbiya Fatisa take. Duk ta inda ya bi, ko da bango ne sai dai kaga ya ratsa a cikin sa ya wuce, kamar yadda danshin ruwa ke tsatsafowa daga karkashin ƙasa. Markahul Sabis ya ta shiga sako daki har ya iso bangaren da gimbiya Fatisa take. A wannan lokaci dare ya raba, ga dakaru nan burjik suna gadi, amma babu wanda ya iya ganin Markahul Sabis, duk da cewa gaba ɗaya harabar gidan haskake take da hasken fitilu manya irin na sarauta. Sa'ad da Markahul Sabis ya shiga cikin turakar gimbiya Fatisa, sai ya iske kuyanginta a kwakwance suna ta share bacci kamar ba su dare. Nan ya tsallake su ya wuce zuwa cikin kuryar ɗakinta. Ɗaki ne mai girman gaske, wanda aka kawata shi da kayan alatu iri-iri. Ko ina ka duba shuɗin kilishi ne a shimfiɗe mai tsananin laushi idan ka taka. A tsakiyar ɗakin aka girke wani katon gado na zinare mai tudun taushi da labulan alharini mai dajiyar baki da zabarjadi, sai sheki da walwali yake yi. Gaba ɗaya ɗakin ya ɗime da ƙanshin turaren miski. A kan tsakiyar gadon gimbiya Fatisa ce kwance cikin wata doguwar farar riga mai shara-shara. Yayin da Markahul Sabis ya ganta a cikin wannan hali, sai ya gigice kuma ya ɗimoce. Nan take isa kan gadon ya zo na dab da ita. Zamansa ke da wuya, ta buɗe idanu suka yi arba da juna. Maimakon tarabka ihu ko tarazana, sai ga ta murmushi, al'amarin da ya mutuka bashin mamaki. Har ya buɗe baki zai ce wani abu sai ta toshe bakinsa da tafin hannunta. Ta ce karkace komai ya masoyina, na san zaka dawo gare ni. Ka yi sani cewa tun ranar da muka ga juna ka tafi ka bar ni cikin mayan begenka. Dare da rana bana iya bacci saboda tunaninka. Hakika mijina ya ci amana ka bisa alƙawarin da kuka yi.
na umartarka da ka hanzarta tarawa da ni kafin ya san da zuwanka domin burinka da nawa ya cika. A daidai wannan lokaci kwatsam sai suka ji kofofin ɗakin guda 8 sun bubbude da ƙarfi. Dakaru suka yi tuttuɗuwa cikin ɗakin ɗauke da makaman yaki. Cikin daƙiƙu kaɗan suka yi wa ɗakin ƙawanya. A wannan lokaci Fatisa da Markahul Sabus suna runguma da juna suna tsaye akan gadon cikin firgici. Gaba ɗaya dakarun suka tsaya kyam suna kallon su Fatisa kawai. Ba zato kuma sai ga sarki Lu'man ya bayyana cikin shigar yaki. Fuskarsa a martike, idanunsa sun kada sun yi jawo. Cikin fushi dubu Fatisa ya ce, kai cinki matata, hakika kin bani kunya kuma kin zubar da kimarki. Ki sani kin yi babban lahani ga darajar sarautarta. Lalle yau ɗayan ku ba zai tsere wa azabata ba. Ina nufin ke da wannan la'anannan aljanna. Na rantse da girman tsafi sai na kulle ku a cikin akwatunan tsafi, sannan a kai ku kurkukun karkashin ƙasa. Anan za ku yi ta zama har zuwa ƙarshen rayuwarku. Wanda jan haka sai Markahul Sabus ya bushe da dariya ya ce, ƙarya kake, baka isa kai mana wannan wulakancin ba muddin ina numfashi a doron ƙasa. Wanda jin haka sai sarki Lu'manu ya dubi dakarunsa ya ce, ku kama su, ku aiwatar da hukuncin da na yanke a kansu. Take dakaru suka afka wasu Markahul Sabus. Nan fa wuri ya mutsi aka fara dauki ba dadi. Bisa mamaki sai Markahul Sabus daga waɗannan dakaru sun addabe shi, duk da cewar shi aljani ne su ko mutane ne. Abinda bai sani ba shine ba mutane bane, aljanu ne ƴan uwansa, kuma suna daga cikin jinsin bakaken aljanu waɗanda babu marasa imani kamar su a doran ƙasa. Ko da yaga al'amarin yafi karfin saninsa sai fara jarraba karfin tsafi. Nan take dakarun suka juye kamanninsa zuwa ainihin siffofinsu na bakaken aljanu. Kawai sai suka rufe shi da duka cikin daƙiƙu kaɗan, suka yi masa lugudan wahala ya faɗi ƙasa sumamme. Ita kwa Fatisa suka kama ta da ƙarfin tsiya, suka tafi da su zuwa ƙarƙashin ƙasa inda aka gina wata kurkuku ta musamman. A nan ne aka sanya Markahul Sabus a cikin wata battar ƙarfe, ita kuma battar aka jefa ta cikin wata bakar akwati aka kulle, sannan aka sa ƙaton kwaɗo aka datse. Kamar yadda aka yi Markahul Sabus haka aka yi wa Fatisa. Da yake ita bil adama ce, kwananta 3 a cikin akwatin ta mutu. Shi ko Markahul Sabus har yau har kwanan gobe yana nan a raye cikin wannan akwatu. Kullum ba shi da aikin yi sai kuka da rera waƙoƙin begen masoyiyarsa Fatisa. Inda mutum zai shiga wannan wuri ya je kusa da akwatin zai ji sautin waƙar, kuma zai ga hawayen Markahul Sabus na kwaranya daga cikin siririyar kafar akwatin. Wannan shine dalilin da yasa aka kulle aljani Markahul Sabus a cikin akwatin karfe. Sa'ad da aljani Lubumaz ya zo na labarinsa, sai Jafar da Elisa suka yi ajiyar zuciya, sannan suka dubi juna aka rasa wanda zai ce kala. Daga can sai Jafar ya ce, yanzu kenan dole sai mun je jejin Kalkim mun dauko takobin Sarjas mallakar Magulus, sannan zamu iya zuwa kurkukun sarki Lomanu mu kubutar da aljani Markahul Sabus, ko ba haka bane? Lubumaz zai ce, haka wannan zance yake, dole sai kun tuntubi bokaji shan mahaifin Elisa, sannan za ku ke ta jejin Kalkim ku fita lafiya. Wannan batu ya sa hankalin Jafaru da na Elisa ya tashi, suka nutsu a cikin tunani. Daga ƙarshe sai suka yanke shawarar kawai su je su tuntubi mahaifin nata, in ya so komai ta fanjama. Nan take Elisa ta ɗauki kundin tsatsuba ta waje. Jafaru da aljani Gulzum suka bi ta a baya. Ko da suka zo bakin kofar kogon, sai yanin nan ta nannade kanta sama kamar labule suka fice, sannan ta dawo ta rufe. Ba tare da bata lokaci ba, Elisa da Jafar suka haye bayan Gulzum ya tashi da su sama, suka nufi gidan bokajin shan. A can birnin Laharim kuwa, magariba nayi waziri Kaddaru ya koma wajen Gimbiya Sima, ya sanar da ita cewa shi kam ya gama shiri, kuma yayi sallama da iyalansa, dan haka a shirye yake su tafi zuwa jejin Falwas dan su sadu da Boka Sulbaini. Dama tuni Gimbiya Sima ta sa an shirya musu guzuri da ƴan rakiya wasu dakaru guda 460. A cikin waɗannan ƴan rakiya har da Galadima, wani dattijan mutum da ake kira Abu Lajis. Ba dan komai Gimbiya Sima ta shirya wannan tafiya tare da Abu Lajis ba, sai dan ya zama wakilin jama'a gari, kuma idan ta kama ta bar masa riƙon garin ta bashi. Ba tare da bata wani lokaci ba, Gimbiya Sima, Kaddaru, Abu Lajis da sauran ƴan rakiya suka yi hawa suka fice daga cikin gari, suka dau hanyar jejin Falwas. Kwance tashi
su Gimbiya Sima suka isa jejin Falwas ba su tsaya ko ina ba sai a bakin kogon Ruhim. Da yake Kaddar ne akan gaba, sai jalin zaman dokin sa ya tsaya cak a gaban wannan kogo, sannan ya sako daga kan dokin sa. Su ku su Gimbiya Sima ba su sako daga kan dawakansu ba, sai suka tsaya suna kallon abin da waziri Kaddar zai yi. Yayin da Kaddar ya zo dab da kofar shiga kogon Ruhim, sai ya tsaya ya ce, ya sarkin bokan duniya, ya kai fitila mai haskaka duhun dare, ya magani mai warkar da kowace cuta, kai sani cewa yau ga sarauniyar ka Gimbiya Sima ta tako da kafarta ta zo gare ka da wata babbar bukata. Kai hakuri ya shugaban matsafa, mun katse maka aiki ba dan son zuciya ba, sai dan bin umarnin sarauniya. Ga tana a tsaye tana sauraron ka. Kaddar na gama faɗin haka, sai suka ji wata murya ta ce, lale marhaban da sarauniya, lalle mu masu bauta ne ga ahalin gidanku tun fil azal, bukatar ku ta mu ce, ga mu nan zuwa gare ku don mu share muku hawaye. Ko da muryar ta zo na zancanta sai gaba ɗayan kogon na Ruhim ya tsage daga tsakiya, ya buɗe kansa kamar an buɗe tsakiyar littafi. Take wani dogon mutum ya bayyana, yana sanye da warkin fata, a hannunsa na hagu akwai wata siririyar sandar tsafi, a hannunsa na dama kuwa isga ce, babu takalmi a kafarsa, damatsansa kuwa a cike suke da gurayen tsafi. Kansa fari fat ne, ko ina furfura ce ta lullube, babu silin bakin gashi guda. Akalla shekarunsa sun haura 90, jikinsa a murɗe yake, wato yana da ƙira ƙarfi, kai da ganinsa kasancewa da can an yi jarumta. Mutumin ya tako a hankali har ya iso gaban Gimbiya Sima, sannan ya sujada gare ta yace, gaishe ki sarauniyar duniya, ke ce tauraruwar taurari, ni ne bawan ki Boka Sulwai. Muna sanar da bukatar ki, sakko ki biyo mu cikin kogo, lalle akwai bayani mai tsauri da ke bukatar sauraro cikin nutsuwa. Ba tare da wata fargaba ba, Gimbiya Sima ta sakko daga kan dokin ta biyo Boka Sulwai a baya. Kaddar da Galadima ma suka bi bayan su, sai Boka Sulwai ya juyo ya dubi Galadima ya ce, koma da baya, ba ma bukatar ka. Cikin alamun kunya Galadima ya koma da baya. Yayin da Boka Sulwai da Sima suka shiga ciki, sai kogon ya koma ya rufe kamar an rufe littafi. Kai ka ce tun fil azal dutsen bai taɓa buɗewa ba, kuma babu wata halitta da ta taɓa shigarsa. Sa'ad da suka isa tsakiyar kogon Ruhim, sai Gimbiya Sima da Kaddaru suka ga kamar sun shigo wata sabuwar duniya, domin hatta irin iskar da suke shaka a wajen mai ɗan karin daɗi ce. Yanayin wajen kuwa madaidaici ne, ma'ana babu zafi kuma babu sanyi. Komai da ke wajen daban yake da irin abubuwan da ido ya saba gani. Ko ina ka duba abubuwan al'ajabi ne burjik azuzube, halittu kuwa ga su nan iri-iri. A wajen ne suka ga mace mai nono 4, sannan suka ga jaki mai kawuna 3. A can gefe guda kuma sai suka ga wani kyakkyawan saurayi wanda rabin jikinsa na doki ne, daga cibiyarsa zuwa sama yake bil adama, amma gangan jikinsa da kafafuwansa duk na doki ne. An daure shi a jikin turki sai harbin iska yake. A can gefe guda kuwa waɗansu kyawawan ƴan mata ne guda 4, rabin tsagin jikinsa na bil adama ne, rabi kuma na dodanni. Haka kuma a can bisa wani dutse sai suka ga wani jibgegen hankaka mai kan bil adama, har yana da dogon gemu mai shafar ƙasa, kuma yana rera wata waka cikin murya mai zakin gaske da daɗin sauraro kamar haka: duniya da yawa take, haka ma abin cikinta yake, komai sammakonka wani a tafi ya kwana, na gwanin wani ganawa. Sulbaina kai ne gwarzo dodon gwarzaye, ya masanin sirrin boye, kai ga mai duniya ya iso, kai kasan dukkanin tsatsan da ke cikinta, kai kasan abin da aka haifa yau, kuma kai ne kasan wanda za a haifa gobe. Ina mai neman labari ya zo ga littafin da shafukansa ba su kirguwa. Sulbaina kai ne haske mai kewaye duniya kaf a dakika guda, ya masanin adadin halittun duniya, kai ne farin wata mai sanya koramai, kai ne rana mai yaɗa zufa. Haka dai wannan tsuntsu mai kan bil adama ya ci gaba da yabo Sulbaina kirari a cikin wake, bai gushe ba yana yi har ya kai su Gimbiya Sima bisa katuwar karagarsa ta mulki suka zauna gaba ɗaya. Zaman suke da wuya, kayan marmari suka bayyana gaban su bisa wani farantin zinare, sannan kuma sai ga tulunan ababan sha iri-iri tare da kofuna na zinare.
duk abin da mutum ke so da ya kai hannu sai abin ya taso da kansa ya dira a hannunsa. Haka dai Gimbiya Sima da Waziri Kaddara suka ci suka sha suka yi hani'a. Bayan sun nutsu Boka Sulbaini ya dube su ya ce, ya ku waɗannan manyan baki, ku sani cewa yau kwana 20 kenan da fara halwata ta tsafi, wanda ba ni da nufin tsayawa sai na cika kwanaki 40. Inda kun haƙura da zuwa gare ni sai bayan na kammala halwar, da kuna zuwa zan ba ku abin da kuka fito nema. To amma yanzu kun tarwatsa komai, ba zan iya mallakar abin da nake so na mallaka ba sai na sake shiga wata sabuwar halwar ta shekara 4 maimakon kwana 40 da ya kamata nayi a da. In kuka sake zuwa min kafin cikar shekara 4, komai ya dagule sai na sake shiga ta shekara 400. Na sani cewa kun zo gare ni ne ba don komai ba sai don ku san inda za ku riski kundin tsatsu ba, domin Gimbiya ta karanta shi ta sadda abokin rayuwar da ya dace da ita, ko ba haka bane? Kaddariyar Suna ya ce, haka yake ya shugaban bokan duniya. Hakika kun zo da babban al'amari, amma shine mafi sauki idan har za ku kiyaye da abin da zan shaida muku. A halin yanzu shi wannan littafi wato kundin tsatsuba yana hannun waɗansu hatsabiban yara guda 2 a cikin birnin Sin. Ana kiransu ɗaya Jafaru, ɗayar kuma Elisa. Sun kasance mace da namiji. Kundin tsatsuba ba zai karanta ba domin babu mai iya buɗe shi sai da wata kuba da ake kira Miftahul Zarbil. Ita ko wannan kuba an raba ta gida 3. Kaso guda an kai shi bangon ƙarshen duniya da ke gabas, ɗaya kasan an kai shi bangon kudu, ɗayan kuma an kai shi bangon arewa. Daga ko ina cikin duniya zuwa waɗannan wurare tafiya ce ta shekara 50 da sadaukin aljani mai tashan balaga. Amma ku yi sani cewa akwai wani aljani guda ɗaya wanda zai iya yin wannan tafiya a cikin kwanaki 50. Ana kiransa Markawul Sabus. Inda aka yi rashin dace, shi wannan aljani yanzu haka yana can a tsare cikin kurkukun sarki Lu'manu na birnin Tehran da ke karkashin ƙasa. Ku yi sani cewa an sa Markawul Sabus a cikin bakin akwati, an kulle da katon kwado wanda ba shi buduwa sai dai a sare shi da wata takobi ta musamman. Ita ko wannan takobi ana kiranta Sarjis, mallakin wani kasurgumin aljani ne da ake kira Mogulus a cikin jejin Kalkim, jejin da babu wata halitta da ta isa ta shige shi ta fita a raye ba tare da ta kiyaye waɗansu tsoraran dokoki ba masu wuyar sha'ani. Sa'ad da Boka Sulbaini ya zo na zancensa, sai zuciyar Gimbiya Sima da Takaddara ta karya, suka fitar da rai da samun biyan bukata. Yayin da Boka Sulbaini ya fuskanci hakan, sai ya dube su ya kyalkyale da dariya ya ce, haba 'ya'yan zamani, kar ku bani kunya mana. Ku ji an ce yaro ba ta hankalin dare kai suna ba? Ai mai tsoro ba shi zama gwani. Inda ni matsoraci ne da ban san abin da na sani ba yau. Lalle ku karfafa zukatanku, ni ku na taimake ku kai ga samun nasara. Yayin da suka ji haka sai Gimbiya Sima ta ce, ya kai sarkin bokaye, hakika wannan kalami naka ya ƙara min ƙwarin gwiwa. Dan haka na rantse da darajar karbe gidanmu, daga yau na sallama rayuwata don samun biyan bukatata. Faɗa mana abin yi, mu kuma mu kasance masu biyayya sau da gaba. Boka Sulbaini ya tuntsire da dariya a karo na biyu, yace, haka nake so na ga mace mai zuciyar maza. Na umarce ku da ku yi dubi zuwa ga wancan allan tsafa. Sulbaini ya nuna wani farin kyalle da sandarsa ta tsafi, sai ga Jafar da Elisa bisa aljini Gulzum sun dira kofar gidan Boka Jishan. Durarsa ke da wuya, masu tsaron kofa suka ba su hanya. Elisa ta kama hannun Jafaru suka shige cikin gidan, suka bar aljini Gulzum zaune yana jiran su. Bayan yar doguwar tafiya ta kimanin dakika 500, sai ga su sun iso cikin wata katuwar fada mai tarin kayan alatu na alfarma. A can saman wani gini mai tudu aka ajiye wata karagar mulki wadda aka kera da yakutu. Bisa kan karagar Boka Jishan ne, sanye da bakaken kaya, bakin rawani da bakin takalmi fade wanda aka yi shi da fatar damusa. A yan yatsunsa na hannun hagu da dama akwai zabbuna guda 6, wato adadin su 12 kenan. Bisa wata farashin fada da ke gabansa wani murgujejen zaki ne rayayye, sai gurnani yake kamar ya ci babu. Ko da Jafar ya ga wannan zaki, sai jikinsa ya hau bari, ya rukunkume Elisa saboda tsananin tsorata. Elisa ta daka masa tsawa ta ce, amma ka ba ni kunya,
yanzu duk irin rashin tsoron nan naka da na sani a ce zaki baka tsoro, to ka saki jikinka ko kuma ya turmushe kai ci. Da faɗin haka sai Jafar ya nutsu ya daina rawar ɗari, amma sai daina kallon idanun zakin domin baya masa kama da komai sai garwashin wuta. Tun sa'ad da Elisa da Jafar suka shigo wannan fada, Bokaji shan ya bi su da kallo kawai yana mai yin murmushi. Kai tsaye Elisa ta je ta zauna dab da shi ta ce, ya kai abbana, ni ce kadai ya a gare ka a duk faɗin duniyar nan, haka kuma na san kana matuƙar so na, so ba na wasa ba. Tun tasowa ta duk abin da na bukata daga gare ka kana yi mu, komai wahala al'amarin nan. Ka sani yau na zo gare ka da wata babbar bukata wacce ban taɓa zuwa maka da irin ta ba. Ina fatan zaka taimake ni ka biya min ita. Yayin da Bokaji shan ya ji wannan batu na yarsa Elisa, sai ya kyalkyale da dariya, yayi ta yin dariyar har sai da kwalla ta cika masa idanu, ya fado ƙasa daga kan karagarsa. Al'amarin da ya mutukar baiwa Elisa da Jafar mamaki kenan, suka yi kasake suna kallon sa kawai. Daga can sai Elisa ta sake matsawa kusa da shi, ta haɗe rai ta ce, ina dalilin wannan dariya taka? Bokajin shan ya murtike fuska sannan ya ce, yake yata, ki sani cewa ba komai bane yasa ni dariya, sai ganin yadda kuke son ku yi aikin manya a matsayin ku na yara. Ni a tawa shawara, ku bani kundin tsatsuba ku bar komai a hannuna. Ni zan aika a je a kawo min kubar Muftahu Zarbil a cikin kwanaki kaɗan. A gaban idanunku zan buɗe wannan littafi na karanta shi tare da ku. Sa da Bokajin shan ya zo na azancansa, sai Elisa ta bushe da dariya ta ce, haba abbana, na san kai ka haife ni, amma ka sani cewa ba fa za ka iya min wayo ba a yanzu, domin kaina ya waye fiye da yadda ba ka zato. Mu yanzu abin da muke so da kai kawai shine ka sanar da mu dokokin da za mu kiyaye yayin da muka shiga jejin Kalkim dan ɗauko takobin Magulus. In kai mana wannan ka gama biya mana bukata, sauran wahalar sai ka bar mu da ita. Sa'ad da Bokajin shan ya ji haka sai shiru yana tunani a zuciyarsa, ya ce, a gaskiya abin kunya ne a gare ni na kwace kundin tsatsuba daga hannun yaran, tunda dai ban san yadda aka yi suka samu shi ba, kuma idan ne haka kima ta za ta ragu a idanun yata. Shikenan na yadda zan sanar da ku dokokin da za ku bi yayin da kuka shiga jejin Kalkim, amma bisa sharadi guda. Sharadin shine zan haɗa ku da wani bawa na ya tafi tare da ku. Ba wani bane wannan bawa sai aljani Nargas. Ku yi sani cewa shi Nargas sadauki ne na gaske, zai zama kariya gare ku daga sharrin mugayen aljanu, kuma ya kasance mai sauri fiye da naku aljanin wato Gulzum. Haka kuma idan Gulzum ya gaji da tafiya, Nargas zai iya daukar ku duka ku uku ya ci gaba da tafiya da ku. Bayan da Elisa da Jafar suka ji wannan batu, sai suka dubi juna suka shiru. Daga can sai Jafar ya dubi Bokajin shi cikin biyayya ya ce, ya shugabana, mun ji sharadinka kuma mun amince, amma muna so kai mana uzuri zuwa gobe domin mu shawara. Bokajin shan ya dariya ya ce, shikenan na amince, ku tafi sai gobewar haka ku dawo min da shawarar da kuka yi. Nan take Elisa da Jafar suka miƙe suka fita daga cikin fadar rike da kundin tsatsuba. Fitar suke da wuya, Bokajin shan ya kira sunan aljini Nargas so uku. Nan take bayyana gaban sa ya rusuna cikin ladabi, yace, ga ni gare ka ya shugabana, me kake bukata da ni? Aljini Nargas katan gaske ne, domin ku girman sa ya ninka na aljini Gulzum so 10. Kakkarfan gaske ne, kuma a halin yanzu yana kan tsakiyar ganiyarsa ta samartaka, ko kadan bai san wani abu wai shi tsoro ba. Bokajin shan ya dubi Nargas cikin nutsuwa ya ce, ban kira ka da komai ba, sai dan kai shiri ina son zan hada ka da yata tare da Jafar dan Ruziel, ku tafi zuwa jejin Kalkim dan ku dauko takobin Magulus. Ka sani cewa za ku yi wannan tafiya tare da Gulzum. Na hore ka da ka taimaka musu a duk lokacin da bukatar taimakon ta taso. Bayan kun samu nasarar dauko takobin, za ku wuce zuwa birnin Tehran, ku shiga kurkukun sarki Lu'manu da ke karkashin ƙasa, ku sare kwadan da aka rufe bakin akwatin nan wanda aka sa aljani Markahul Sabis a ciki. Lalle da wannan takobi na Sarjis za ku sare kwadan. Da zarar kun bude akwatin za ku iske wata battar karfe a ciki. Kada ku kuskura ku bude battar, lalle ku zo min da ita a rufe. Idan kuwa kuka yi gangancin bude battar nan, aljani Markahul Sabis zai fito ya halaka ku gaba ɗaya. Yayin da aljani Nargas ya ji wannan bayani na ubangidansa, sai kawo gorin numfashi ya ce, ya shugabana,
ka sani cewa ban san dokokin da zan kiyaye ba yayin da muka shiga jejin Kalkim. Haka kuma shiga birnin Tehran ba na karamin shirye bane, balle ma har mu samu ikon shiga kurkukun sarki Lumanu dake karkashin ƙasa. Wanda jin wannan batu sai boka jinshin ya bushe da dariya, sannan yace karka damu, zan sanar da ku komai gobe war haka. Yanzu na sallame ka tafi sai goben ka dawo a daidai irin wannan lokaci. Aljani na riga tsayarsa na yace an gama ya shugabana. Nan take ya bace, shi kuma jinshan sai ya murza ɗaya daga cikin zobunan hannunsa, take shi ma ya bace. A daidai nan ne boka Sulbani ya sake nuna allan tsafinsa da sandan nan dake hannunsa, sai komai ya washi, su gimbiya si masu kade na ganin hoton komai akai. To yanzu kun ga komai da idanunku ko? Saboda haka babu abin da ya kamace ku sai dai ku bi bayan waɗannan yara. Duk inda za su je kuma ku je, kuma duk abin da za su yi a gaban ku. Da zarar kun ga sun mallaki kubar Muftahu Zarbil, sai ku yaƙe su ku kwace kundin tsatsuba da Muftahu Zarbil a lokaci guda. Sa da boka Sulbani ya zo na azancansa, sai waziri Kaddari ya ce kai sarkin bokaye, ka sani cewa daga nan zuwa birnin Sin tafiya ce ta shekara 110 bisa raƙumi ba tare da yada zango ba. Yanzu ta ya zamu isa zuwa wannan gari kafin su Yalisa su tafi jejin Kalkim, kuma ta ya zamu bi sawun su sau da kafa? Ko da jin wannan tambaya sai boka Sulbani ya tuntsire da dariya, sannan ya ce ai wannan mai sauki ne. Yanzu zan hada ku da wani aljani daga cikin aljanuna wanda nake mutukar takama da shi. Sunan wannan aljani Durfas. Ku sani cewa Durfas ya ninka aljani Nargas sau 40 a komai. Haka kuma yana da wani sihiri na musamman wanda in ya so yana iya bacewa, ko dan uwansa aljani bai isa ya iya ganin sa ba. Duk wanda ke zaune a kansa ma zai bace tare da shi. Idanun bil adama ko na aljan ba zai ganshi ba. Yana da tsananin gudu da sauri yayin tafiya a cikin sararin samaniya kamar tauraruwa mai wutsiya. Aljani Markawul Sabis ne kadai ya fi shi sauri. Kafin gimbiya Sima da Kaddaru su ƙara faɗin wani abu, tuni boka Sulbani ya shafi wani mulmulallen karfe na tsafi, sai ga aljani Durfus ya ratso ta cikin dutsen kogon ya durkusa bisa guyoyinsa a gaban Sulbani ya ce gani gare ka shugabana, duk wace irin bukata yanzu nan na aiwatar da ita. Boka Sulbani ya murmushe ce maza ka dauki gimbiya tare da wazirinta ka kai su birnin Sin dan ku bi bayan su aljani Nargas zuwa jejin Kalkim. Ina so ka kasance tare da su har zuwa lokacin da za a mallaki kuban nan ta Muftahu Zarbil. Da zarar hakan ta faru, sai ka yaki su aljani Nargas da kwato kundin tsatsuba da kubar Muftahu Zarbil, ku taho nan gaba ɗaya gare ni. Ko da jin wannan umarni sai aljani Durfus ya sa hannu guda ya suri gimbiya Sima da Kaddaru ya aza su a bayansa, sannan ya yunkura da niyyar tashi sai Sima ta ce ka dakata sarkin hanzari, akwai sakon da zan bayar a waje ga jama'ata. Ko da jan haka sai boka Sulbani ya ce karki damu ya shugabata, ai mun san sakon naki, kina so ne ki bar amanar ƙasa a hannun Galadima, ki tafi abinki, za mu isar da wannan sako, kuma mu ma za mu zuba ido akan harkan mulkin dan kada ai wani abu ba daidai ba yayin da ba kwana. Sulbani na gama rufe baki, Durfas ya buɗe fuka-kansa ya zama haske, su masu gimbiya Sima da ke zaune a kansa sai suka zama hasken. Take hasken ya ratsa ta saman ginin kogon dutsen ya fice zuwa sararin samaniya kuma ya bace. Al'amarin Yalisa da Jafar kuwa bayan sun baro fadar boka Jinshan, sai Gulzum ya dauke su ya mai da su cikin kogon nan na Yalisa dake can bayan gari. Anan suka zauna kowa ya shiru yana tunanin mafitar wannan al'amari. Jafar ne ya fara magana, ya dubi Yalisa ya ce anya kuwa ba kya tsammanin cewa mahaifinki ya shirya mana tuggun da zai raba mu da kundin tsatsuba? Ni kam hankali na bai kwanta ba da batun wannan aljini nasa da zai hada mu da shi. Yalisa ta ajiye zuciya ta ce abokina, ni kaina ban yadda da shi ba, to amma ka san cewa halin yanzu ba mu da wani zabi wanda ya fi mu ba ubanninsa. Haka ne, sai dai ai dabara ba ta karewa mai nema. Karki damu, tuni nayi wani shirya zuciyata. Lalle babu wanda ya sai raba mu da kundin tsatsuba har sai mun gama karance shi tsaf daga farkon sa zuwa ƙarshe. Wanda jan haka sai Elisa dubi Jafar cikin mamaki tace kai ko wanne irin shiri ne ya kai mana wanda tunani na da hikima ta basu kai kansa ba? Jafar ya dariya ce ba kawata, ai gadan tsafi kuka fi ni amma ba gadan hikima ba, domin kin san cewa mahaifina cikakken masani
kuma mai cikakken basira. Ke dai kawai ki zuba ido ki sha kallo. Shin kin manta da kirari na ne? Ni ne fa hatsabibin yaro mai ta'adin tsiya. Mugun tsuntsu nake mai sheka dubu. Bai zama waje ɗaya don gudun tsautsayi. Ni da tsoro mun raba gari fa. Da jin haka Elisa ta kyalkyale da dariya ta ce, gyara maganarka. Ai akan batun tsoro kai ƙarya. Ashe ba kai ne kai arba da zakin mahaifina ka furgice ba? Jafar ya murmushe ce, ai jin tsoro take ba tsoro bane. Abinda nake nufi anan shine bana jin tsoron abinda ban gani ba. Kin sani cewa koda za a gaya min cewa akwai mutuwa a cikin rijiya, ba fa zan ji tsoron shiga ba, sai dai idan na shiga na sadu da ita. Elisa ta murmushi tace, kwarai ni ma na shaida da wannan, kuma na jinjina maka. Bari ni ma ne maka nawa kirarin. Sannu Jafar gogon Elisa. Kura kake ga tsoro kuma gaban tsoro. A fagen gaba baka san gudu ba. Gaishe ka hatsabibi na hatsabibiya, hannu bi maganin kazamummiya. Ko da Elisa ta zo na wannan kirari, sai dadi ya kama Jafar ya dakata da ita yace, dakata kawata. Bar zuga na haka kada kai na ya fashi. Tunda ya an ce yaba kyauta tukuici, ni ma ya kamata na dan wasa ki. Gaishe ki karama mai babban aiki. Ke ce tsafi kuma kin sha tsafi a nono. Kyalkyali yake mai dadin kallo daga nesa. Da zarar kin matso kusa sai ki zama wuta mai kona. Gaba kadan zaki zama tauraruwa mai haske duniya. Sannan da fama yar matsafa. Sa'ad da Elisa ta ji wannan kirari da Jafar ya mata, sai ta bushe da dariya tace, lalle na yadda ka gaje hikima. Sai dai ka sa na ado. Me kake nufi da ni ce tauraruwa da zan haskaka duniya a nan gaba? Yayin da Jafar ya ji wannan tambaya sai ya je zuciya ya ce, yake kawata. Hakika kin yi mun tambayar da ba zan iya baki amsar ta ba yanzu. Ki hakuri, in lokaci yayi zaki ga amsar da idanunki. Shikenan zan jira zuwa lokacin. Yanzu me muka yanke shawara dangane da batun wannan tafiya ta mu? Jafar ya murmushi ce, ai mun gama magana. Gobe za mu koma ga mahaifinki mu sanar da shi cewa mun amince ya hada mu da bawan sa Nargas mu tafi zuwa jejin Kalkin. Sauran al'amari ki bar komai gare ni. Tabbas zan kubutar da mu daga dukkan wani tarko da makirci. Na san zaka iya abokina. Elisa ta faɗa sa'ad da ta tada hannayenta biyu, sai ga abinci da ruwan sha ya bayyana bisa kan wata shimfiɗa da ke gaban su. Elisa ta dubi Jafar ta ce, ai sai ka zo mu ci abinci ko? Ba tare da bata lokaci ba suka zauna tare, suka wanke hannayensu da ruwa, sannan suka hau abinci da ci. Suna cikin haka ne idanun Elisa suka ciko da kwalla, ta fara zubar da hawaye. Al'amarin da ya matukar tayar da hankalin Jafaru kenan. Ya dube ta cikin alamun tausayi ya ce, yake kawata, ina dalilin wannan kuka naki? Elisa ta sa hannu ta share hawayenta, sannan ta ce, ba wani abu bane ya sa ni kuka, sai tunowa da mahaifiyata wadda ta rasu tun ban fi shekara 6 ba a duniya a kokarinta na hada wani tsafi mai hadari. Ya kai abokina ka sani cewa har yau ina iya tunowa da lokutan da nake zama tare da ita muna cin abinci. Hakika ta nuna min matukar soyayya. Kai duk sihirin tsafin da na samu ma daga gare ta ne. Ban taba samun sihiri guda ba daga wajen mahaifina. Duk sa'ad da na zauna zan ci abinci, sai na tuno da ita. Wannan dalili ne yasa ka ganna kuka. Sa'ad da Elisa ta zo na zancanta, sai ta dago kai ta dubi Jafar bisa mamaki, sai ta ga shi ma yana zubar da hawaye. Abokina, menene dalilin naka kukan? Jafar ya aje zuciya sannan ya ce, wani abu ne bani mamaki. Kusan komai na rayuwarki irin nawa ne. Ki sani cewa sunan mahaifiyata Zuhura, kuma yau shekara guda kenan da rasuwarta. Lokacin da mahaifiyata ke raye, babu irin gatan da bata nuna min ba, saboda tsananin san da take min yasa take ziyartar bokaye don su bincika mata irin rayuwar da zan kasance a ciki. Duk wajen bokan da muka je, sai ya ce da ita danki zai shahara duniya, kuma zai karɓi wani bakon addini wanda zai kawar da dukkanin sauran addinai a doron ƙasa. Amma ki sani cewa ba za ki kai wannan lokaci ba, domin ajalinki yana nan kusa. Sai da muka je wajen bokaye 40 suna faɗin haka. Bayanin ɗayansu bai saba da na sauran ba. Tun daga wannan rana hankalin mahaifiyata ya dubi zuma, ta shiga bincike don ta gano irin addinin da aka ce zan karɓa. Har ajalinta ya zo bata gano addinin ba. Ni ma yanzu da nake miki maganar ban gano ba. Lalle zan ci gaba da bincike da kuma tambaya har sai na gano wannan addini.
tabbas na san ina da babban aiki a gabana, amma sai bayan mun samu nasarar buɗe kundin tsatsuba sannan zan mai da hankali na kansa. Haka dai Jafar da Elisa suka ci gaba da hira har dare ya raba su sai bacci ya sace su. Da ranar tafiya jejin Kalkim ta zo, Boka Jinshan ya sa Jafar da Elisa a gaba yana karanto musu dokokin da za su kiyaye don samun nasarar ɗauko takobin Sarjis, inda ya fara da cewa, ina so ku nutsu ku saurare ni da kyau, domin idan kuka mance abu guda ɗaya daga cikin abubuwan da zan lissafa muku, tamkar kun halaka ne. Kafin na sanar da ku dokoki 7 na shiga jejin Kalkim, zan fara muku bayani akan jejin Kalkim da kuma Mogulus, halayyarsa da ta iyalansa. Shi dai jejin Kalkim ya kasance mai tsananin girma, tsayi da faɗi, domin daga farkonsa zuwa ƙarshensa tafiya ce ta kwana 40 bisa aljani Nargas. A duk shekara Mogulus na haihuwar 'ya'ya 3000. Saboda wannan dalili ne jejin ya cika ya batse da 'ya'yansa, ko ina ka duba su ne babu masaka tsinke. Tarihi ya nuna cewa fiye da shekaru 1000 baya babu wani mahaluki da ya isa ya keta ta cikin wannan jeji, walau ta sama ko ta ƙasa, ba tare da ya zama abincin Mogulus da iyalansa ba. Kai sai da ta kai ta kawo cewa Mogulus da iyalansa sun cinye gaba ɗaya dabbobin da ke cikin dukkanin dazuzzukan da ke kewayensu, hatta ƙananan tsuntsaye ba su bari ba. Yayin da suka ga babu sauran namun daji, sai suka hau bishiyoyi da ci har suka ƙara da su. A halin yanzu ta kai cewa ba su da abinci sai duwatsu da turbaya don kada yunwa ta kashe su. Wani babban abin mamaki shine ba su da ikon barin kewayen da suke, domin da zarar sun ɗar mahallin nasu sai iskar wajen ta zame musu guba. Duk wanda ya shaƙe ta sai kaga jikinsa na tsatsagewa yana rushewa kamar mutumi da aka gina da yanku. Ku yi sani cewa tsafi ko ƙarfi baya tasiri akan waɗannan dodanni. Babu yadda za a yi ku shiga jejin Kalkim ba ku faɗa hannunsu ba, amma ku sani cewa ba za su cinye ku ba farar ɗaya. A duk inda suka kama ku sai sun tafi da ku zuwa ga mahaifinsu Mogulus. Da zarar sun kai ku, za a sanya ku cikin wani kejin ice mai tsananin ƙwari da ƙarfi a kulle. Za ku zauna cikin kejin tsawon kwana 3, ba don komai za a ajiye ku na tsawon wannan lokaci ba, sai don jiran yajin da matan Mogulus za ta daka, wanda da shi ne Mogulus zai amfani wajen cinye ku. Idan har kuna so ku kubuta daga haka, sai kun kiyaye dokoki 7. Doka ta farko ita ce kada ku kuskura ku ce za ku yaki waɗannan dodanni. Doka ta biyu, yayin da kuka faɗa hannunsu, kada ɗayan ku ya sake yin magana da ɗan uwansa. Haka kuma tsawon kwana 3 da za ku yi a cikin kejin ice, kar ku ci ko ku sha duk abin da suka kawo muku, ko da ko kuna jin kamar yunwa da kishirwa za su kashe ku. Doka ta 4 ita ce kada ku jarraba aiki da tsafi. Abu na 5, duk sa'ad da dodannin nan suka zo suna kallon ku, ku sunkuyi da kai ƙasa, kar ku dinga haɗa idanu da su. Abu na 6 shine akwai wata bishiyar zinare a jiya a kofar gidan Mogulus, dab da inda kejin da za a sa ku yake. Kullun da safe ku yi sujada ga wannan bishiya tsawon kwanaki 3. Abu na ƙarshe shine ranar da za a fito da ku daga cikin kejin nan dan a cinye ku, kada ku yi gardama fita. Da zara an zo gifta da ku ta gaban bishiyar nan ta zinare, sai ku daga kai sama ku dubi ganyayyakinta. Kuna yin haka ganyayen za su zuzubo ƙasa ba adadi iyakar ganin mutum. Da faruwa hakan, gaba ɗayan dodannin nan za su kame su zama gumaka, har uban nasu Mogulus da matarsa. To a sannan ne za ku samu damar shiga cikin gidan Mogulus don ku ɗauko takobin Sarjis. Ku shiga zuwa cikin gidan kai tsaye ba da jin tsoron komai ba. Za ku iske ɗakuna 300 a ciki, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. Ku ratsa ta cikin su har ku isa ɗaki na ƙarshe. A cikin wannan ɗaki ne za ku tarar da kokunan kawunan bil'adaman birjik ba adadi. Waɗannan kokunan kai ne na iyakar bil'adaman da dodo Mogulus ya ci a duniya. A jikin bangon gabas na ɗakin daga sama za ku ga takobin Sarjis sakala a jikin wata kusa. Wannan takobi an yi ta ne da sassan kashin bil'adama, tsawonta bai wuce kamu 2 ba, amma tana da matukar nauyi, inda za a tara mutum 100 sadaukai majiya ƙarfi ba za su iya ɗaukar ta ba. Amma idan kuka ɗauki kokon kai guda daga cikin kokunan kawunan bil'adaman da ke ɗakin, kuka jefa takobin da shi, shikenan kun karya alƙadarin nauyinta. Kowa daga cikin ku zai iya ɗaukar ta. Kuna ɗaukar takobin sai ku hanzarta fita daga cikin gidan. Ku yi ta tafiya da kafafunku ba tare da kun buge gunki guda ba daga cikin gumakan nan har tsawon sa'a guda. Sannan ku haye bisa kan aljani Nargas ya tashi da ku sama. Ku bar wannan jejin na Kalkim.
ku sani cewa idan kuka kuskure kuka bugi gunki guda na dodannin nan har ya faɗi ƙasa, take za su tashi gaba ɗaya su kama ku su dasa muku hawa, wani ma ko ɗigon jinin ba zai samu. Sa'ad da boka jinshin ya zo na azancansa, sai hankalin Yalisa ya tashi ta dubi Jafar ta ce, abokina, ka ji fa irin haɗarin da ke cikin jejin Kalkim, yaya za ka iya zuwa? Jafar ya murmushi ya ce, ai ko da haɗarin ya linka haka sau 10 ba zan sauya ra'ayina ba. Ya kai wannan boka ka sani cewa na fito da shiri na ba gudu ba ja da baya, kai nake jira kawai. Ke kuma kawata, idan kin kare da wannan tafiya ki zaman ki, na hutashe ki, amma ne miki alƙawarin lalle zan dawo gare ki bayan na samu nasarar ɗauko kuban nan ta Muftahu Zarbil. Da jin wannan batu sai Lisa ta ji kamar an cire mata dukkanin tsoron wani abu da ke doron ƙasa. Kawai sai ta ce, lalle maganganunka sun ƙara min ƙwarin gwiwa, babu makawa da ni za a yi wannan tafiya. Tana gama faɗin haka ta juya ta dubi mahaifinta ta ce, ya kai abana, ga mu gare ka, sallama mu kama gaban mu.